Baraki guzeni, bana kuma ki dawo mun. Nan sake yi fa. Na tuma daga kanka rufa mun baki. Rufa mun baki. Wannan wace irin magana kike yi haka? Ba ni da wani saurayin sai kai kadai. Ni ma yanzu ba na son ki. Ka gujan ban san ya zai. Ni ma ba da kika gujan kin san irin halin da na fada. To ni ai ban hana ki saumin wani saurayin ba. Ba rafa har dariya wai kike mini wai kina yi min haka wai har da yi min haka fa. Yi kuma tauyen fagen nan la alaqatul ibada. Baya ɗaya da alaka da ibada amma ku yanzu kun tsaya a cewar wai in saurayi bai biya budurwa kuɗin taushen fage ba to baya son ta soyayya ma ba za a yi ba. Na tuba. Ya kamata mu tsaya mu dinga dubawa muna tausayawa kanmu. Kai ba zai iya ba gaskiya. Ki ne ki samu wani kawai nema na haƙura. Kuma yi tsoron fage ne, ya jawo min wannan abin. Sai ku tsaya wai har ma wai a ce an yanke ka'idar kuɗin da za a bayar wata 1,000, 2,000, 3,000 zuwa 5,000. Banda kai ba ni da wani ka tausaya wa rayuwata. Ni ban san yi ba. Kai haƙuri don Allah sahin nuna. Kai da mace ai ba yi kike ba ke ma kuma ni sai ki ce ni hakuri. Allah na duba ban samu wani saurayin ba ka yi hakuri. To daman ai yanzu mu muke da lokaci amma ba kwa duba wa kanku. Ka yi hakuri ka tausaya min. Kai kai. Kayo. Ba zan haƙura ba, ki je kawai kuɗin taushen fagen ya aure ki ko kuma mai baki kuɗin taushen fagen ya aure ki inda ke kin nuna cewa dole sai an baki kuɗin taushen fage. Wani ne dina ku, Musti LGM, kuna yawan ganin abubuwa na bidiyon comedy na katin kuna ta kira na a waya saboda ta sa namba na ta tambaya wai ina yake. To ni ne dai Mustapha Langwami, ɗan Langwami ne ni wannan kuka fi sani da Musti LGM. Amin bana ma fa muna da bidiyo fa kala kala fa na katim amma yanzu muna kan na taushen fage ne saboda ya riga da ya karatu ya kusa yasa muka kokarta muke kokarin mu ga mun sako muku shi a cikin waɗannan yan kwanakin yanzu nan. Allah ya yarda ku ci gaba da kallon irin wannan kamar ga wannan ma yanzu taushen fage yau ma ya zagayo shekara ce na zo ranar farin cikin kuma soyayya kuma zai amfana.